Grandma on the beat. Komai daɗi ko wuya na ɗauka na siya, ina jin ka zuciya imamul anbiya. Komai daɗi ko wuya na ɗauka na siya, ina jin ka zuciya imamul anbiya. Wanda abin da zan ce kai mani kasan mai nake so kai, da masanin sirrin zuciya komai ka nufe ni shi zanayi. Wanda ta cewa cikin abin da ka zartar ni bi zanayi, ka mini lamunin baitika ga bibu na farin masoyi. Bogun uban ɗaki na idan ka nufa, rabun nasu kai ke da iko bana abinda zan sarrafa. Dan sirrin cikin salatul fati na kara kamun ƙafa, dan halin gidansa domin asabu da walidai shugaba. Ya yarda jiya mai mukamomi da yawa gwanar kashafi, na saba da na ce kike min to yau ma ki min laifi. Sai da zuciyata da san ku ciki amma ai tallafi, ki mini rawani in wuce zuwa ga fadar muku tafi. Ya Faduma يا سيد الأنبياء سيد النجبا، السلام عليك يا جيشك غدر الله وتنبابا. السلام عليك يا فاروار فارلو كي كديني غبا، mai wani irin matsayi da ko Jibrilu bai san shi ba. Tun kan al'arshi mun je gaba, kai ka sanar da bayi akwai Allah kafin ka ba a san shi ba. Sai da ka so ake ambatan shi cikin madadin ka ne shugaba. Ya annabi ya mai wala saufa yudi ka rabbuka tun azal kake da rawani. Baiwa mara maita izra maita kai din kawai suka gani. Kai ka fito a siffar da ke buya a idanuwan mai gani. Ka ce da cewar ka cewar Allah ce take bayani. Kun kai ke rike mata hannu shugaba ta kace, wani lamari sai da yardar ka in ka so sai ya kasance. In ka so ya so in ka kake shi cikin buwayar ka ce, duk sha'anin da ba kai ciki nasa Ahmad dole sa gwargwaje. Ba tare da kai wato ca akai, ba sa karbuwa idan baka ciki ta
rai har jiki sai dai kai ka zamo sinadarin samun alamar shi da mustanadi. Kai girman ka baya da farko ko bidar amai wa'adi. Rayayyen da baya kusantar mutuwa kai ne musaddidi. Hasanu kai kake da mulkin akwano a tun a farkon fita, har yau har gaban abada tasirin kake tasarrufinta. Ranar yau mulmashari kun riga da kun hukunta, da an faɗe ka to babu kowa kenan an rufe fahimta. Sharika kake ajuwaduwa ne kwatankwacinka, kai aka baiwa sirrin da duk wani mai kai baya iya ɗauka. Ka gajiyar da manyan kira za ta nauyayar kaddarinka. Duk wani ɗa da ke ji da girma ko matsayi yana ƙasanka. Ta yada za ya iya tabaka, wallahu ya asimuka minan nasi tana girma a martabarka. Ai ba ma mutum ba ko da shaidani ma na shakkarka. Girma ya tike inda Allah ke rantsuwa da rayuwarka ya annabi. Saran tabara da an ta aiwa kuɗa. Wasu kyawun halinka ne kaɗai yake sanya su ma bai'a. Ko ta ina ilawa Allah ya cika ka baka da lam'a, baka da tawaya. Taimakon halitta mai wasafa yadda za ta kaya, kai ke tarbiyar alam kai kuma Allah ke ma tarbiya. Wanda ka so yake binka, wanda ka bar shi ya juya maka baya. To mu ma ka so a so mi maka soyayya cikin biyayya. Ina jin ka zuciya.